Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Kamar yadda na tallata muku Royal Jelly wancan karan ba shi da buƙatar sharhi. Sharhin kawai da zan yi shine a wancan lokacin kun ce min akwai babba. Akwai wadda har ma muka so mu musu da ita, to shi ilimi kogi ne. Sai daga baya ba cikin bincike na ga ɗarkeken gashi. Kun san wancan bai kai wannan ba. Wancan kwaya 100 ne, wannan kuma wajen kwaya 200. Shi dai Royal Jelly abu ne wanda supplement ne wanda baya buƙatar wani bayani ga wanda suke yin amfani da shi. Na farko idan ka ga mace bulbul to Royal Jelly ne. Idan ka ga mace gashin ta yana sheƙi yayi baki Royal Jelly ne. Idan ka ga mace haƙoranta fes Royal Jelly ne. Idan ka ga jikin mace kamar kulba kubul ga santsi Royal Jelly ne. Kai idan ka ga mace nonuka tunjum baya dumbum to Royal Jelly ne. Wallahi wannan abin yana amfani a jikin mace, sai dai kawai iya abin da kuka sani. Idan mace ta haihuwa da yawa ta buɗe yakan matsa mace sosai ba wai na wasa ba. Sannan kuma macen da take faman karancin ni'ima yakan ƙara wa mace ni'ima. Saboda haka idan kun jaraba, ku da kuka jaraba kun gani, ba ku da buƙatar ƙarin bayani. Ku da muku jaraba ba, ku tsaya kuna ta tara kuɗin cefanen kuna zuwa kuna adashi, kar ku ƙara gyara jiki. Sai ya je ya ɗauko 'yar bariki, abin da nake nufi da 'yar bariki 'yar gari, ta zo tana sheƙi tana kaza, a ce saboda yanzu mu an ga mun lalace mun haihuwa kaza shine yanzu ba ta mu ake ba, an je an ɗauko kaza. A'a baiwa Allah, an haihuwa ki 20 wallahi ki da jikinki. Na sha baku misali, ku ga waɗannan abokanan zaman namu 'yan kudanci, ku ga mace za ka ganta shekara 80 shekara 60 amma yanayin gyara jikinta wallahi ba irin na matanmu bane. Wallahi duk waɗannan supplement din ne, ga su dai ba su da side effect bare a ce za su jawo kansa ko za su jawo wani ciwo na daban. A'a magani ne wanda zai gyara jikinki. Sannan kuma maza, ba wai ka ji an ce ita ba, sai ma iyalinka har in kana kishin ta, kana kishin gyara jikinta domin ta gyara maka jikin. Kar ka je kana kallon masu katon gilas suna wucewa kana karkatawa kana kallo. A'a waɗancan na wajen bola ne, juji ne. Ta gidanka ita ce ya kamata ka gyara. Alaji ga ta a gida, ga ka je ka auro yarinya san kowa kin wanda ya rasa, amma daga ta haihuwa 1-2 daga shara ba ka gyara ta ba, to ka siya ka bata. Wannan kenan abin da ya shafi supplement. Jiya na yi bayani akan ɗan Malaysia ga yana ana tawawa su ya kusan karewa. Abin da ya sa dai magana, mutanen Nijar sun yi magana, mutanen Ghana sun yi magana, to yanzu haka wannan maganin insha Allah ya sauka a Nijar. Duk wanda yake bukatan ɗan Malaysia makilin mai sa gyaran haƙori, ƙarfin haƙori, tsutsar haƙori, dattin haƙori, za ka tuntuɓe mu, za mu baka lambar wakilinmu da yake babban birnin Yamai. In a Nijar kake zai iya tura ma duk inda kake. In kuma daga nan bodan Najeriya kake za ka iya kiran mu kai tsaye mu tura maka. Waɗanda suke Ghana muna nan da shi a babban reshen mu da ke Accra. Idan Accra kake he ka tuntuɓe mu, za mu baka lamba ka je ka karɓa ka biya kuɗi. In kuma ba Accra kake ba, duk inda kake a Ghana za mu iya tura maka lamba, shi wakilin namu zai iya tura ma duk inda kake a Ghana. Wannan na yi tallashi shi ma bai da wani ƙarin bayani, sai dai mutanen Saudiya da kuka yi magana, insha Allah nan da kwana 4 ko 3 zan turo shi Saudiya. Nan ma kuma kun san inda kuke zuwa ku karɓa. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya warkar da marasa lafiyar mu, ya ba mu ikon gyara jikin mu.